Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. To kamar kullum dai ni ne naku Aliyu A Tech TV kuma na saba kawo mana bidiyoyi da dama akan wayar Android. To a wannan bidiyon na kawo mana ne yadda za ka yi blocking ɗin number mutum ta cikin wayanka. To ba tare da ɓata lokaci ba sai mu shiga cikin bidiyon, amma idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Ta haka ne zai baka dama duk wani darasin da muka ɗora za ka dinga kalla. To ba tare da ɓata lokaci ba yanzu sai mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Za ka zo ne nan ƙasa wurin dialing ɗinka kamar haka. Za ka shiga dialing ɗinka wurin kira kenan misali kamar haka. Yawwa bayan ka shiga wurin kira naka kamar haka, sai ka zaɓi lambar da kake so ka yi blocking nata. Yanzu kamar yanzu misali muna so mu yi blocking ɗin wannan lambar ga ta mai plus 234 ɗin nan. Sai mu taɓa nan alamar waƙafi mai ruwa gashi nan bari mu muku. Kun gan shi nan wannan sai ka taɓa alamar nan wurin kenan, nan za ka taɓa za ka yi blocking ɗin number mutum. To sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi zai shigo da kai wuri kamar haka. Bayan ya shigo da kai wuri kamar haka za ku ga gashi nan wani wuri da aka ce B sannan ga inda aka ce blocking. To sai ka taɓa tunda blocking za mu yi sai ka taɓa wurin blocking ɗin nan gashi nan haka. Gashi nan an ce blocking yawwa. Sai ka taɓa blocking ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa blocking ɗin zai ce maka confirm to unblock this number, sai ka ce mai OK. Bayan ka ce mai OK to yanzu kaga gashi nan ya riga wurin ya zama ja. Gashi ya riga ya zama ja, an riga an yi blocking ɗin number kenan. Mai number bai sai ya shigo ne. Mai lambar bai sai ya nemi mu samu ba a halin yanzu tunda mun riga mun yi blocking ɗin number shi kenan. Yanzu bari mu gani, kun gani ko? Bari mu komawa haka. Kun gani yanzu an riga an yi blocking ɗin. Yanzu mai ita ko ya kira mu za a ce mai ai number namu a kashe ne. Namu a kashe ba zai yiwu ya same mu. Yanzu sai mu zo mu bari mu gwada da wannan shi ma haka. Kamar haka. Shi ma sai mu taɓa kamar wurin da muka taɓa ɗazu gashi. Bayan mun taɓa shi ma sai ka taɓa shi haka misali kai haka. Shi ma ka ga mun yi blocking ɗin shi. Yanzu ko ta yaya za a yi shi wannan mai number ba zai taɓa samun mu sai dai idan kai ne ka biyo ka taɓa inda ka bi number da ka yi blocking ɗin ka dawo ka taɓa haka. To ya riga ya fita daga blocking. Mai number ba zai same ka ba, in ya kira ka zai same ka. A halin yanzu kenan a kan ka buɗe. Amma idan dai har baka buɗe ba, to mai number bai sai ya same ka ba. Kun gani yanzu mun bari mu buɗe tunda dama akan bidiyo ne muka gwada muku inda za ka yi blocking ɗin. Kun ga yanzu mun buɗe, yanzu in ya neme mu zai same mu. Mun gode da kallon bidiyon mu da kuka yi. Ku danna mana liking ɗin wannan bidiyon idan ya burge ku. Ya yi kyau, mu haɗe a cikin wani bidiyon na gaba.